A ƙarshe, Nuhu ya yi magana kan rasuwar mahaifinshi. Kamar yadda kuka sani, rasuwar mahaifin jarumi Nuhu ta haddasa ƙananan maganganu, inda aka dinga muhawara kan cancanta a yi wa mahaifin nasa addu'a ko rashin dacewa hakan. Har kusan kwana biyu da rasuwar mahaifin jarumin bai ce uffan ba, sai a yammacin jiya ya wallafa saƙon godiya ga waɗanda suka yi masa ta'aziyya a shafinsa, inda ya rubuta: Ni da 'yan uwana muna miƙa saƙon godiya ga dukkan waɗanda suka yi mana ta'aziyyar mahaifinmu da ya rasu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode da soyayya da ƙaunar da na samu daga gare ku gaba ɗaya. Allah ya bar zumunci. Mun samu wata buɗaɗɗiyar wasiƙa daga wani ma'abocin kafar sadarwar Facebook mai suna Indabawa Aliyu Imam, da ya dogon radi ga masu ganin rashin kyautawa irin salon addu'ar da yi wa mahaifin Nuhu, inda ya fara da: Akan mutuwar baban Nuhu, ba daidai bane musulmi yayi murnar mutuwar kafiri ba, domin samun kanka a musulmi kai ma ba wayanka bane, ba kuma ka san yadda ƙarshen ka zai kasance ba. Amma kuskure ne mai girma a dinga kwatanta mutum irin Nuhu da annabawan Allah. Naji wasu na cewa ai babban annabi ma ba a musulunci ya mutu ba, ko mata annabi Ludu da mata annabi Nuhu da ɗansa mushrikai ne. Wai dan haka ba wani abu ne akan Nuhu. Tabbas hakan ba aibu bane ga Nuhu. Mu kanmu ba mu ji daɗi ba. Mun tausaya masa kuma jiya mun yi masa ta'aziyya, mun ba shi hakuri. Har addu'a muka yi cewa da mu da Nuhu Allah ya sa mu mutum na musulmi, don ba mu san kaddaran mu ba. Duk da yake na yi marigayi Faloma cewa an ce mutumin kirki ne mai haba-haba da jama'a. Na kuma yi wa ɗansa Nuhu ta'aziyya duk da cewa kun san halinsa. Amma wasu suna suka ta cewa wai na ci masa fuska. Shin mutum irin Nuhu mai rawa da 'yan matan mutane, me saka 'ya'yan mutane a harkar fim ta lalata tarbiyya har yana da fuskar da za a ci masa? Shekara nawa ya dauka yana lalata musulunci da tarbiyyar al'umma? Shekara nawa ya dauka yana saka 'yan mata cikin mummunan harka? Kawai daga ta'aziyya sai cibi ya zama ƙari, karamci sai ya zama cin fuska? Masu ganin aibin Charman Dudu da dan miliyan da muka ce a karanta wa Nuhu Faloma ba su kyauta min ba. Wannan ba wani abin aibu bane a al'adar garin mu Kano ba. Wannan ita ce addu'ar da musulmi ke yi wanda ba musulmi ba a yayin ta'aziyya. Allah ya ji kan dan masanin Kano. Ya yi irin wannan addu'ar ta'aziyya ga tsohon gwamnan Kano na lokacin soja. Sarkin Kano Ado Bayero ne ya ce a yakan, kuma babu wanda ya ce ba a kyauta ba. Domin mu dai addini mu ya hane mu addu'a wa kafiri da ya mutu. Amma bai hana mu musu ta'aziyya ba. Mene laifi na dan na kwaikwayi magabata na? Kenan idan ban ce a yi Charman Dudu ba, Allah ya ƙara nauyin ƙasa kuke so na ce? Ni ba zan faɗi haka ba, bai kamata ba. Amma Charman Dudu Allah ya sani da kyakkyawan niyyar ta'aziyya na ce a yi ba da wata niyya ba. Ni dai na san ban faɗi wata magana mara daɗi akan mutuwar baban Nuhu ba, balle a ce ban kyauta ba. Hallau muna ta'aziyya ga Nuhu Faloma, Allah ya bashi haƙuri. Mu da shi Allah ya sa mu mutu a musulunci. Muna addu'a Allah ya shirya Nuhu ya ji kan mahaifiyarsa Hajiya Fatima cikakkiyar musulmar jihar Borno. Indabawa Aliyu Imam. An ci gaba da bayyana ra'ayi a shafin Indabawa na Facebook kan wannan jawabi, inda wasu ke goyon bayan shi amma suna nuna rashin dacewar faɗin Charman Dudu da ɗan Maliyu da ya ce a karanta. A cewar sa hakan ka iya yi wa ahalin mamacin ɗaci, inda wasu ma kai tsaye suke nuna rashin kyautuwar yin rubutun nasa tunda an ce ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.